sanata uban jaha abai billahi adamu nasarawa mun sani dan kayo rawar gani na bahari shugaba na kasa mai farin jini ga sanata uban jaha abai billahi adamu nasarawa mun sani dan kayo rawar gani na bahari shugaba na kasa mai farin jini ahadin uban jiji ni sunan ka san kira fikira sanata mudan kurai waka ce na so ni sanyo a gamji shakira sanata mudan kurai sarki rabana ka dafa mini sanye kirkira abdullahi adamu mai maganin kishi tilansa asaruwa ga sanata uban jaha abdullahi adamu nasarawa mun sani dan kayo rawar gani na buhari shugaba na kasa mai farin jini karo da mun salati sulu bai daya sanata mudan kurai alai sahaban sana sanya gaba daya sanata mudan kurai a ciki na sa da dan adami ya bu gaskiya sanata mudan kurai mai taimakawa al'umma ne gaba daya abdullahi adamu gaba dai uban jaha Allah yayi garkuwa sanata uban jaha abdullahi adamu nasarawa mun sani dan kayo rawar gani na buhari shugaba na kasa mai farin jini ka samu uban jahar nasara gaba daya sanata mudan kurai halin kwarai mutane kai sun ka kwaikwaya sanata mudan kurai kana san ci gaban nasara gaba daya sanata mudan kurai ishara ba ai sai an sanya tsintsiya abdullahi adamu tafiyar mu sai da kai in ba kai da damuwa ga sanata uban jaha abdullahi adamu nasarawa mun sani dan kayo rawar gani na buhari shugaba na kasa mai farin jini da akwai irin ka a kasar da min yi godiya ga sanata mudan kurai masu juriya hakika kan magana daya ga sanata mudan kurai kai da shugaban kasar mu kuna magana daya ga sanata mudan kurai baba buhari ma ta sami gaba daya abdullahi adamu wanda dai hakika baban mu ya samu damuwa ga sanata uban jaha abdullahi adamu nasarawa mun sani dan kayo rawar gani na buhari shugaba na kasa mai farin jini abdullahi adamu gagara ga sabai gaba ga sanata mudan kurai ya taimakawa al'umma bai guje su ba ga sanata mudan kurai mata mazan nasarawa ba za mu bar ka ba ga sanata mudan kurai nabiyin ka a kasan nan ba za na gaishe ba abdullahi adamu dawi subun ado ka san bai da damuwa ga sanata uban jaha abdullahi adamu nasarawa mun sani dan kayo rawar gani na buhari shugaba na kasa mai farin jini nasarawa ta kace kowa ya sani kwarai ga sanata mudan kwarai ka bada ayyuka kowa ya sani sarai ga sanata mudan kwarai ko wannan local government godiya suke kwarai ga sanata mudan kwarai jabe university kai mana mun gani sarai abdullahi adamu medical center kai kuma mun samu karuwa ga sanata uban jaha abdullahi adamu nasarawa mun sani dan kayo rawar gani na buhari shugaba na kasa mai farin jini dole za na gaida zaki baban mu ya fito ga sanata mudan kwarai tafiyar ka lafiya dan dauran mu ya fito ga sanata mudan kwarai baba buhari shugaba jama'a sai ku karkato ga sanata mudan kwarai bango majinginar talaka min ya ambato abdullahi adamu Allah ya kare lafiya rabbi ya kare garkuwa ga sanata uban jaha abdullahi adamu nasarawa mun sani dan kayo rawar gani na buhari shugaba na kasa mai farin jini Thank you.
so hannu bai rufe jawa gasa da tamu dan fari dare na kaji uban dawa ba za ku tare shi ba gasa da tamu dan fari Abdullahi Adamu shi bai iya zamba ba gasa da tamu dan fari indara roruwan sama ba za su tare ka ba Abdullahi Adamu gaba ne a lafiya kai kan man nagar kuwa gasa na ta uban jaha Abdullahi Adamu kudanci gaba ne a rayuwa gasa da tamu dan fari domin kasar ku burin ku ta samu karbuwa gasa da tamu dan fari can baya tantalin arziki na da damuwa Abdullahi Adamu gashi yanzu mun wadata mun samu karuwa gasa na ta uban jaha Abdullahi Adamu nasarawa mun sani dan kayawar war gani na Buhari shugaba na kasa mai farin jini Nasarawa yan siyasa kafi su karbuwa gasa da tamu dan fari ka samu jama'a ko ta ina a rayuwa gasa da tamu dan fari kowa fadi yake ka zama gummu garkuwa gasa da tamu dan fari mata maza a yau duk mun samu nasuwa Abdullahi Adamu kauce na gora cirar ka ba a gura shawa gasa na ta uban jaha Abdullahi Adamu nasarawa mun sani dan kayawar war gani na Buhari shugaba na kasa mai farin jini halin kwarai da kirki ba su kai ka baba ba gasa na tamu dan fari indar raruwan alkhairi yana zuwa gasa na tamu dan fari in har ka gan sama yewa zai hana ka ba gasa na tamu dan fari ya kamar kana bincika kuma ban gano shi ba Buhari shugaba na kasa garkuwar kasa gasa na ta uban jaha Abdullahi Adamu nasarawa mun sani dan kayawar war gani na Buhari shugaba na kasa mai farin jini mai farin jini gasa na ta uban jaha Abdullahi Adamu nasarawa mun sani dan kayawar war gani na Buhari shugaba na kasa mai farin jini na Buhari shugaba na kasa mai farin jini na Buhari shugaba na kasa mai farin jini 080 3329 6085 11